Wai aboki na kwana biyan ka zuna kai ta faman tunani. Tun kwanaki na baka shawara ka dawo cikin wannan harkar tamu. Amma ka tsaya girman kai. Wace irin harka kuma? Dan fuskan da ka gani? Amma kai ka tsaya girman kai. Kai ina alkur'an ba zan iya ba. Ai da in shiga harkar ku ta fuskan jaka kwara in zauna cikin talauci. Ai kai da an gaya ma kai kace za ka girman kai. Kuma wannan sana'a da kake gani ita ce garantiya. Ita harkar fuskan jaka. Ka sani ma ko idan Allah ya baka sa'a ka samu dirgegen da ka fusgo mana 50,000. Allah ko? Ka ce ina salallabawa dai kwantan kwalla kawai sai fusgo 50,000. Ai kai ba ina ga ma ka da kana shirme ba. Allah ina ga ma. Abokina, alƙudan ga wata. Ga wata ne. Alƙudan ga wata ne. Ka kace ka kuwa wata rinta ne. Ba shi ne nake gaya ma ba. Tashi mun. Wallahi tallahi Mado, amma Allah ba mu sa'a. Ai a wannan jakar ko a samu 200,000 ko a samu 700,000. Mado, ba nan doke jakar nan ta ba jakar nan. Kai duk banda kai duk gofi. Allah ko? In gama shan wahala fitsuwa da an kama ni a rigar da gidan ka ce in baka ka bude. Ka wani tawaye. Rufa idanka. Saboda kan gani? Ko da yake bude. To. Ai wallahi. Ka ji ni kwa? Inna lillahi. What? Wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi Rike na. sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya isa tsakanina. Na. What?